To jama'a, ga wani sabon labari, ku zo ku ga wani ɓarawo, yadda wasu Fulani yadda aka yi suka kama shi. Baka san wanda ya yi shi, ubanka ne ya yi shi ba kai ba, shege ɓarawo. Ka zo ka tarar da an ɗaura yaron shanu ka kace ciwai ka cewa ai ba kai ne ka yi shi. Uba wa ya yi? Shege ɗan iska. To yanzu ya za ka yi da wannan ɗin nama? Shege babban ɓarawo, kai yau kwananka ya ƙare kai. Duk shanun da ana kacewa ana wato kai ne kana kace mamu shi ko? Daga ina? Ni da cikin gari ne. Kamera babban uri da wani gari. Can daga Yubi ne. Yubi ne? Nan ƙware ko ina? Yubi ne. Na ina? Na ina? To aikin me ya kawo ka nan? Ni na yi tole ne a gurin can, ni kawai mutane ne gaba ɗaya suke a Tole, ka zo tole daga ta Daga garin ka fito zuwa tole nan? Ni gida nake zuwa ba. Gida a ina? Dara ta fi mu. Zan bubbuge kana in ka ce ba za ka yi. Da ya tuko. Kai, Wai nan aikin sana'an ne kake yi na cikin daji kai? A nan ɗin. Kana aikin ne cikin dajin nan? Ko nan da yake aiki ne aka Ka gera wannan ɗin tuku, Aikin da ka zo ka taɓa shi. Alma o wara o san Zo kita ka gera ɗin. kayan nan to. Yo, ko san kita ta Turta ɗon ɗum an o. Yaron na Isa. Ka kasa. Ka kasa su a gani, shege. Kai ba mutum mai arziki kai. Rabe dun do Shege. Oya ka ɗauko kwanon nan ɗin wajen da ka dafa. Ka Oya ga ɗauka. rabin nan, rabin abun da ka dafa din nan ko? Rabin abun da ka dafa din nan. Ka ci ka ƙoshi kenan. Eh? Ina garin da ka ɗauka? Oya ka fito da shi. Garin da ka ɗauka kenan. Da garin. Ina roban nonon da ka ɗauka? To ka ja shi. Ja roban. Da garin. Da garin. Da roban. Da ina ka same su? Eh? Da garin da yaron canun da ina ka same su? Eh. Kai yanzu abinda kai nan yayi kyau. Ni wallahi ka ga wannan abubuwan da ka gani. Yaron nan ta. Tambayar da ake ma. Da garin Da wannan da kayan yaron canun ina ka ina ka same same su? Ni nan ne na gano. Shi wannan a gasasshe ne ka same shi ko ya ka same shi? Wannan Wannan namun ba. A gasasshen shi ka same shi haka ko kuwa? Ko kai ka kashe shi. wannan In baka faɗi gaskiya fa nan ne za mu yi maka abin da za mu yi maka. da gaskiya wannan. ni magana gaskiya. Magana gaskiya. Ba wai shi nama a gasasshe ne ka same shi ko dai ya ka same shi tambayar da ake yi. Ba magana gaskiya ba gaskiya ne same shi. To waye yanka shi ya gasa shi? Ni gasa shi. Kai yanka shi ko? Amma ga yanda an gasa shi tsakanin Allah ni ma dai ni haka wani ji ne. Ko nawa ne kuka yi aikin? Eh? Ko nawa ne? Ni